a shi kuma wannan sirrin da zan bayar shi ma na farin jini ne matuƙa, walau ga 'yan mata ne a ko samari ne, 'yan kasuwa ne, 'yan siyasa ne, hukuma ne, kai koma waye wanda yake so farin jini ya zama na kowa yana son shi a cikin mutane. Ana cewa wannan sirrin da sai na ba ku gwada za ku ga yadda al'amarin zai juya. Sirri ne na malamai, yawanci malamai suna aiki da wannan da sarakanai da masu naɗin mukami suna aiki da wannan sirri sosai tun zamanin iyaye da iyaye. A idan kana so ka samu wannan farin jini da kwarjini a cikin mutane, to ka je ka kasuwa gurin da ake sai da goro. Kana zuwa ka je ka direct gurin mai goron, sai ka duba bencin goron gaba ɗaya, ka duba wanda ya fi kowanne girma, sai ka ce nawa wannan, yana gaya maka kuɗinsa ba tayawa, ko 10,000 ya ce ma, ko 1,000, ko 700, ko 6, sai ka cire kuɗi kawai ka bayi, sai ka ɗauki goron ka taho da shi gida. Idan ka zo gida sai ka nemi turmi ka daddaka shi ya yi laushi, sai ka zauna ka rubuta alam na shara kafa ɗaya kacal ba yawa, ko a rubuta ma ko ka rubuta. In ka wanke wannan ruwan sai ka ɗauko goron ka da ka daka, sai ka wanke wannan rubutu sai ka haɗa su, sai ka bashi ya samu awa ɗaya kacal. Dan ya awa ɗaya sai ka zo ka tace ruwan daban goron daban, sai ka shanye ruwan da niyyar Allah ya baka farin jini da ɗaukaka na ban mamaki. To wannan goron fa ba zubar da shi za ka yi ba, sai ka same shi kuma ka dinga ci kaɗan kaɗan har ya ƙare, kar ka san ma kowa. In ka ga dama ka cinye shi a lokacin, in ka ga dama ka cinye shi ko bayan kwana ɗaya ko biyu, ko yini ɗaya ko biyu. Ga masu cin goro kan na san awa 3 ya yawa sun gama cinye shi. To insha Allah in dai farin jini ne, to sai ka buwaye al'umma bi iznillahi ta'ala. Don haka kada ka bari wannan dama ta wuce ka. Daga wannan cibiya tamu ta mai addu'a traditional and islamic medicine, za mu ci gaba da baku sirruka insha Allah a karance-karancen da muke yi da kuma social media da ake daurawa a wannan cibiya. Kuma muna karatu daga nan zamu dinga daura muku abubuwa masu fa'ida na ayoyin alkur'ani ne ko na ganyayyakin bishiyoyi insha Allah. Muna muku godiya sosai da irin gudumawa da fatan alkhairi da kuke yi mana. Kuma ga mai tambaya zai dauki number wayar mu da muke bayarwa a kafafen yada sadarwa, ko ina kake za ka kalli. In ga dai kai sacin na mai addu'a, ko baka da platform na chatting a wayan gangace mai addu'a medicine, to za a nuno maka irin fa'idodin da muke sawa dangane da al'amura na yau da kullun, dangane da lafiya da ilimi da sana'a da maganan dafa'i da jalabi, da ma yadda za a samu rayuwa ta yi kyau daga nan duniya har zuwa lahira. Muna fata Allah ya kara mana sutura da dafa'i da kariya da lafiya, alfarmar alkur'ani mai girma, alfarmar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Masha Allah, mun bar ku lafiya daga wannan cibiya ta mai albarka ta mai addu'a traditional and islamic medicine. Masha Allah.